alaikum, barkanmu da zuwa wannan shafin inda za ka koyi maths da kanka da Hausa daki-daki, dalla-dalla. So ga topic ɗinmu na yau, difference of two squares yana cikin quadratic equation kamar yadda aka sani na SS1. So misali aka baka irin tambayar nan aka ce factorize the following: y square minus 4 na ɗaya, na biyu x square minus 25, na uku y square minus 169, na huɗu 49 minus 9 square, 9y square, sai number 5 16x square minus 36y square. So ta yaya za ka solve su? So ƙa'idar daman shi ne in da ka solve the difference of two square, pattern ɗin shi ne x square minus y square, dole zai kasance haka, x da square y da square. X za ta iya kasancewa kowace number, y za ta iya kasancewa kowace number. Daga nan kuma sai ya rikide ya koma bracket ɗaya, sai kuma ɗayan bracket ɗin sai ɗaya kasance mai plus ɗaya mai minus, sai ka sa x ɗin farko a cikin nan, y a ciki, x a nan, y a nan. An gane? X, to haka zai kasance pattern ɗin. Haka dole zai kasance. To kowanne ɗaya daga cikin biyar ɗin nan za mu ɗauke su mu rikida shi mu komar da shi haka. So shi ne ka solve shi. So bari mu gani. So na ɗaya aka ce y square minus 4 ko? To y dai tana da square, 4 ba ta da. Me square? Wannan ɗan 2 ɗin nan ta sama shi ne power. In ya kai biyu kuma za a iya ce mai square ko a ce mai power 2. So y dai ga ta nan da square, amma kuma 4 ba ta da. To ta yaya za mu mai da shi ita ma 4 ɗin nan ya kasance tana da square? So shi ne ga yanda za mu yi. Wata number ce in na yi square ɗinta za ta bani 4, sai ka tambayi kanka, sai ka ce me square? Abu biyu kenan wanda za ka yi times irinsu. Misali in na ce 2 times 2, ai zai bani 4. To shi ne kenan y square minus 2 square. Saboda in na ce 2 times 2 zai bani 4. To don haka 2 ce square wadda za ta bani 4 ɗin kenan. Don haka da 2 za mu yi amfani. An gane? To daga nan kuma sai mu ci gaba. Yanzu ga wannan mai square, wannan mai square. Kun ga pattern ɗin ya fito kamar wannan ko? Ya fito kamar wannan. Yanzu sai mu ɗora. Sai mu ce to equals to me bracket ko? Bracket ɗaya mai plus ɗaya mai minus ko? Sai mu ɗauko y ɗin can mu sa ta a nan, 2 mu sa ta a nan, y mu sa ta a nan, 2 mu sa ta a nan. An gane? So wannan in kai ka bar da shi, ka gama, ka samu ansarka. Na ɗaya kenan da muka yi. Sai kuma mu zo mu yi question 2. Shi kuma aka ce x square minus 25. Shi ma dai ga shi nan, dole sai ya rikide ya koma kamar wancan. Mai farko da square, na biyu da square. An gane? To ga shi na farko da square,
rabin babu square. So duk yanda za mu yi sai mu rikida shi ya koma shi ma wannan da square. So sai mu tsaya mu duba mu ga wata namba ce in muka yi square za ta ba mu 25. Sai muka ga ai 5 times 5 zai baka, sai mu ce to x square minus 5 square. So 5 times 5 zai ban 25. So kenan ita za mu ɗauka. An gane? Ka tabbatar da akwai littafi da biro kana kwafa. Ka ga question ka ajiye kana kuma duba bidiyon. Saboda in ka gama duba sai ka duba shi kamar sau uku. Ka yi sai kuma gwada da kanka. Shi ne yadda za ka gane. So daga nan sai mu ci gaba kuma mu ɗora. Sai mu ce bracket ɗaya mai plus ɗaya mai minus ko nan x nan 5 nan x nan 5 ka gama da shi. An gane? So shi ne abin da ke faruwa. Yanzu mun gama question guda ɗaya. Ga na biyun. Yanzu sai mu shiga na uku. Na uku kuma maganar da yake. So za mu ci gaba. Tambaya ta uku kuma ta ce mana y square minus y square minus 169. So shi ma dai kamar da muka sani dole za mu rikida wannan ko ya koma square. So me root ɗin wannan? In an ce root, in ka buga shi a calculator root, in an ce root ana nufin wani abu da za ka haka. So in ka sa number a cikin root, kana buga a calculator zai fito ma da number da za ka yi in kai square ɗinta za ta baka ita 49. So in ka buga a calculator za ka ya baka 13. An gane? So ita ce number da ya kamata mu yi amfani da ita a wajen. To yanzu da mun gano 13 ce, sai mu sa a wajen ko sai mu ce minus 13 13 kenan. Square. Yanzu tun da ya bamu square ɗin mu sai mu ɗora ko sai mu ce bracket ɗaya mai plus ɗaya mai minus ko sai mu sa ita y ɗin a nan. Sai ita 13 a nan. Y a nan 13 a nan. To kana ya ka gama. An gane? So waɗannan su ne hukunmu na farko. Question 3 kenan. Question 3 mun yi 1 mun yi 2 mun yi 3 masu sauƙin ciki. Yanzu za mu ɗauka mai 4 and 5. Mu gani? To yanzu za mu ɗora. Mu ga daga 4 da 5 da suka raguwa. Number 4 aka ce 49 minus 9 y square. So shi ma dai gashi ɗaya da square ɗaya babu, amma wannan ya juya abin ko sai kasance wannan ne ba square, ga wani mai square, 9 ma ba ta da square. To duka mun kasance mun mai da shi na farkon da square, wancan ɓangaren shi ma da square. An gane? So bari mu yi.
So wata namba ce za ka yi square ɗinta ta baka 49 sai ka fara tambayar kanka. So 7 kenan square. Bari mu gwada 7 times 7 in ka buga za ga ya baka 49. So ita za mu ɗauka kenan. Ko kuma za ka iya cewa kawai root 7 da calculator ka kawai za ga ya baka 7. So ita za ka ɗauka. Duk da hanyoyi ne. Gane? So bari mu ci gaba. So ɓangaren farko mun samu square ɗin shi ma nan sai mu je. 9 fa ita ma ya kamata a ce ai tana da square ko? Mene zai ba mu square ɗin 9? In ka yi rooting ɗin 9 za ta baka 3. So 3 square shi ne zai baka 9. Sai ka ce 3 square ga kuma y square. An gane? To yanzu tun da ya dawo ko'ina da square sai mu ɗora. Amma wani zai ga square a nan guda biyu nan ya gani. So ba a so su kasance haka. So sai ka dunƙule su. Ta yaya za ka dunƙule su? Sai ka ce 7 square minus bracket 3 da y ka sa square haka ka dunƙule su. Shi wannan square 3 ya shige su kenan, ya shiga duka na cikin bracket, ya shiga nan ya shiga nan. An gane? So ka dunƙule su kenan a maimakon ka musu kamar yadda ka raba na saman nan 3 da square 2 da y da square. So yanzu ka dunƙule ka sa su a bracket ka sa square a waje duka ya shige su kenan abin da ake nufi. To in ya dawo haka sai mu ci gaba. Kun ga yanzu kenan nan ya dawo da square nan da square ko ya dawo asalin pattern ɗinmu. So sai mu zo mu sa su a bracket kamar yadda muke. Sai mu ce equals to, bari mu dawo ƙasa ba space, bracket ko ɗaya mai plus ɗaya mai minus 7 a nan sai ka sa 3y duka biyun za ka ɗauko 7 a nan 3y. So kana haka ka gama ka fidda shi. An gane? Kuma mafi yawa na gaya muku nan zai kasance da minus. Difference of 2 square da minus yake zuwa. An gane? So sai question na ƙarshe wannan mun yi number 4. Number 4 ne. Bari mu gyara sai mu yi number 5 na ƙarshe. Number na 5 ko? Bari mu yi shi na ƙarshe. Shi ma shige irin wannan ne kawai da ya ɗan ƙara da kaɗan ne ko? So ya zai kasance 16 x square minus 36 y square ko? So ko ina za ka ga anan yana da square. Nan akwai square, nan akwai square. Amma in ka kula ai akan lambobin su kuma babu. An gane? So muke ya rikiɗe kuma abu ɗaya da square, abu ɗaya da square. So ya za mu yi kenan? Sai mu bubbuɗe kowanne. Sai mu ce to mene zai ba mu square ɗin 16? 4 ce. 4 huɗu ita za ta baka. In kai square za ta baka 16 ne. Ga kuma x square ɗinka ko? Minus 36 square na mene zai baka 36? 6. In ka buga 6 times 6 zai baka 36. Shi ma ka sa square. An gane? So yanzu ga shi nan kowanne yana da biyu. Nan akwai. So kuma so mu dunƙula mu komar da shi abu ɗaya kamar yadda na gaya muku ɗazu. So sai mu ce mu sa su duka a bracket. Bracket ka dunƙula su ka ba su abu ɗaya. Nan
ka sa a bracket 6, ka dunkula su a bracket ka ba su abu ɗaya. To hakan yana nufin ita wannan ta shiga nan, ta shiga nan. An gane? Nan ma ta shiga nan, ta shiga nan. To ba ka so ka wara sai ka dunkula su ko ka ba su abu ɗaya a ciki. Kamar ku ne a ɗaki, in ku 10 ne abu ya shigo ku zai taɓa duka. Na waje kuma baya cikin ku ba zai taɓa shi ba. So kamar abin yanda yake haka. So kana haka kuma shi kenan yanzu ya baka square, nan square. Sai me za ka yi? Shi kenan sai ka zo ka ɗora ka ci gaba. Sai ka ce equals to, ba space wani ya ƙasa. Ɗaya mai plus, ɗaya mai minus ko? Sai ka ce 4x a nan, 16y, 6y. 4x a nan, sai nan 6y. So kana yin haka ka gama. Shi kenan. Kun gani yadda ake? To shi kenan, alhamdulillah mun gama. Wannan shine daga 1 zuwa 5 examples ɗin. So ka bi su a hankali daki-daki kamar sau 5 at least. In kai ka gane ka bi, shi daɗin bidiyo kenan za ka iya revising, ka yi backward, ka duba a hankali, ka gane. In ka gane kuma shi kenan sai ka gwada yi da kanka. An gane? So shi ne. Ina fatan kowa ya gane. In ka gama kuma sai kuma in ɗan baka assignment ka gwada a gida misali wannan. Wannan shi ne assignment ɗinku na yau. Ka gwada wannan da kanka mu gani. X square minus 9 me zai baka? A nemo. Sai kuma x square minus 16 shi ma ka nemo. Sai kuma y square minus 100 shi ma ka gwada ka nemo. In dai ka bi bidiyo a hankali to za ka iya insha Allah. Sai na ƙarshe x ko kuma ɗan ba da mai ɗan wahala kaɗan ko? Bari mu ce 4x square minus 9y square